rashin gida, rashin wadata, magani. Mutane da yawa suna cewa ka bi a hankali da mabuƙata, amma a nan abin da zan faɗa muku zai canza muku ra'ayi kamar yadda ya canza nawa. A yanzu haka na zo wani ƙauye wanda babu gidaje saboda kowa a nan yana daga cikin mabuƙata a wajen. Na san da yawanku za su fasa kallon wannan bidiyon saboda muna da ƙyama a kan wanda suke cikin buƙata, saboda yawancinsu suna shaye-shaye haka da ɗauke-ɗauke kuma suna da abin tsoro. Da yawanmu muna tsammanin don ba su da gida haka ma ba su iyawa, amma a wannan ƙauyen kam ba haka ba. A wannan ƙauyen suna da mutane 200 wanda suka haɗa kansu don wajen zaman kansu da dokokinsu wanda zai baka mamaki. A wannan ƙauyen ba a iya yin surutu da daddare da zarar 8 yayi, haka ba a ɗauke-ɗauke, ba a shaye-shaye, kuma ba za ka iya sakin dabbobinka a unguwa ba. Idan ko ka sake ka karya dokarsu, an kore ka kenan. Muna da dokoki a nan masu tsamari kuwa. A wannan ƙauyen kuwa ya zama waje mai tsaro daga waɗanda suke zuwa haka ma 'yan gari, kuma waje ne na jama'a. Sun gina wajen wasan yara, kuma sun gina wajen motsa jiki, haka kuma suna da wajen dabbobi, da wajen shuke-shukensu, da kuma wajen suna kusa da bakin ruwa. Duk ranar Lahadi mutane suna haɗuwa don gyaran unguwa. A duk wata kuwa kowa yana ba da awa 8 don kansu saboda manya ne. Suna bikin Kirsimeti kuma suna koyar da kowa yaren kurame. Me yasa? Saboda a wannan ƙauyen suna da wani yaro kurma guda ɗaya, don suna so yaron nan ko ya ji kamar kowa yake. Duk wannan fa a garin mabuƙatan nan ne. Wannan rayuwa ce wadda ba wanda yake da zaɓi. Hawaii gari ne da suke da kyau, amma gari ne a cikin Amurka wanda yake da tsada kuma da yawan mabuƙata. Da na tambayi shugabansu, Alohan shi ne shugabansu a wannan ƙauyen. A ko da ba mu da gidaje muna da sana'ar yi. Ba su da isasshe ne na gina gida. Ban da zaɓin zama a wannan wajen, amma wannan shi ne iya kuɗin da zan iya. A ko da ba su da suna kwana a bukka, suna da dokokinsu da kuma suna godiya da abin da suke da shi. A ko da ba su da shi, za ka iya samun kanka a inda kake fin yanzu. Kawai ka gode wa abin da kake da shi. Ka ɗan yi haƙuri fa sabida matsalata. Ba matsala, ba matsala. Wannan labari ne mai kyawun ƙarshe, saboda ana tallafa musu daga cikin birni, daga kowa, wanda suna cikin farin ciki kam. Wanda shekaru masu zuwa ana sa rai za su samu ƙasar kansu da kuma gidajen kansu. Mun kusa kam, don mun yi rabi. Wannan ƙauyen suna so in faɗa muku a ko da ba su da gida, su dai ba matsiyata ba ne, ba marasa dokoki ba ne, su dai kawai ba su da gidan kansu ne. Ina son ku, ina son ka kai ma har nas, amma ba zai ɗau lokaci ba.